Kai jajini ka fara wuce gona da iri fa ko kana ganin akwai abincin ka a jiki na ne kai rayuwa ta tana cikin hatsari mutan idan ban awe ka ba zai iya mutuwa dan ba zai yiwu muna zaman lafiya a gidana aka mana rabon kai ba wallahi tallahi wannan auren ba zai taba yiwa ba aha abin yazo inji mai tsoron wanka ina ma abota kallon finafinan Hausa to ga daman da kuke jira tazo ga hurtacce kuma kasaitaccen kamfanin shirye finafinan Hausa mai suna Royal Digital Production Nasarawa yayi muku dakon wani kasaitaccen shiri mai suna Kuluwa Kuluwa ba za ta dawo ba har abajan labari ne mai dauke da sarkakiya soyayya karfa karfa na baka daga yau zuwa ranar Juma'a ko ka kawo kuɗi na ko kuma in zo da goro da malamai ai hakuri zaki ba zan hakura ba in ban da shi wake auren dole yanzu tsamana auren dole ai ya wuce to ya kike so ne yi ya fice yana bukatun kuɗin sa wai wai wane ne wannan sunan sa mudan cin mutunci tausayi da kuma zalunci Kuluwa mulkin zalunci baya ɗorewa koda na musulunci ne labarin fir'auna da hamana bai zo maka bane waye banka garin nan da har kake so ka ja da ni ni ne yarima mai jiran gadon masarautar nan ka tuba turuwa ka ji salatin arna dana ina labari ne akan wani mamuguncin basarake mai nuna karfa karfa a masarautar sa dukkan wanda na samu hannu shi a sace Kuluwa wallahi zan ci mutuncin sa ko da kai ne mahaifinta ka san ita ce fani ciki na kuwa me kake nufi ba na ga miki zan biya ba ko nawa ne Kuna kuka ko isu saraki dama ku ko bata da yariyar nan da ake kariman ta gari